amma dai siyasa tun dai ba aikin ƙarfi ba ne, insha Allah sai na zama gwamnan alfawa. Aya. Your Excellency, this woman and her wahala again. Ni bawa mai kada na baka yata Salma kawara. Hello? Gaskiya ina ganin kawai ka saki matarka. Wise thinking, wise decision at the right time. Duk abin da suka yi maka ta yi, za mu ninka maka sau 10. Ku sani wannan ƙuri'a ita ce 'yancinku. Ki hatta abokin adawanmu Alhaji Abda Maita yana goyon bayan takara ta yanzu. Shut up, Raya. Idan ma na ba da wannan miliyan 1.5, yaushe kake ganin zai fita? A siyasa babu abin da ya gagaru. Gaskiya mun ci wannan wasan. Yanzu ku dan Allah ba ku da burin da ya wuce ku kuntata wa mutane.